kuma mai gida gashi ya fita ya tafi bai san ya dawo ba. Wa'in mutum ya fita shi kenan da ya fita nan. Bai dawowa balle a gani a san daɗa ruwan ina an ka dosa don Allah. Kuma wai ga tawa ko canji ba ta da ciki balle in kira shi. Salamu alaikum. A'a wa alaikum salam. Ka mai gida. Mai gida na maka da jikka. Oh wallah. To. Dai na ka hito da jikka. A wurin ubanmu, mai gidanmu ubanmu mai share mana kuka. Honorable Commissioner. Na ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kebbi. Wato Alhaji Abubakar Umar Garba Dutsen Mari. Na hannun dama mai girma gwamna. Mai ba da abi ne saboda Allah kuma mai ba da abi ne saboda mai girma gwamna. Kwarai da gaske. To shi na da ya ce kana kokari irin nuna ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wallahi ka. To yau zai ma sallama abinda a sallama. Na ka gode. Ya bani zuzurutun kuɗi wallahi abinda a zuzurutun kuɗi. Wanga abu da ake gani cikin nan jikagga wallahi duka son kina. Kai da Allah. Wallahi bara. Ni na ɗauki nawa kaso na tai na yi abin da zan yi ba sai na faɗa miki abin da ni da nawa kaso ba. Abin da ki gani cikin jikagga. Yanzu wallahi ga jikar dai. Wallahi kuɗi na a ciki ke ji na ci miki wallahi kuma yanzu zan buɗe wa in baki kason ki wallahi kuɗin na a ciki. To. Kason ki dai na a cikin jikagga fa ba ara. Kai da Allah. Wayo Allah haka sa na jira ni. Jika ta ɗaya. Oh. Wagga ba ita jika ta ɗaya ba? Wagga ita jika ta ɗaya. Jika ta biyu. Jika ta uku. In walla. Kai. Jika ta hudu. Ga ka sani. Mi. Agura. Mi. Biyo? Yanzu ka ce ka tafi wurin mai gidanmu babanmu maganin kukanmu. Ka ce ya yi muna sallama ta musamman. Ta kware walla. Sallama ta kware. Oh. Ka duk yanzu biyo da wai don ka taɓa ce. Allah ba. Wai don ka ɗari biyar ɗin taɓa ce. Shi na duk ka ta ka bido wayan ga jikunonin. Ko kare tare da ki. Tsaya dai. Duk ka bido jikunonin ga. Duk ka yi ɓoyen 500. Oh. Cikinsu. Oh. To ina sauran kuɗin? Ina sauran kuɗin? Wanga shi a haƙƙin ki. Ita waka 500 da a haƙƙi na. Oh, saura na wana. Saura na kana. Oh. To ina sauran? Mi ruwanki. Kai ko mai gida ai gwamma in ji inda sauran suke. To na yi aure. Ai mi? Mi. Kai. Dawo mutum. To. Wallahi biyo ka kiyaye ni. Wallahi ka kama kanka. Na kama. Ba shi nika nuhi ba. To. Ka natsu. Na natsu. Ka lala ka saki hannu ka ba haka nan nika nuhi ba. To. Ka natsu ka zama mutumin kwarai. Ka zama da ci da mai waɗin daidai. Ka zama wanda bai yin ƙarya. Yanzu ya na za ka yi ka ce wai mai gidan mu maganin kukan mu uban mu maganin kukan mu ya ba mu sallama ta musamman. Yanzu biyo dan baka tsoron Allah ka ɗauko 500. Ka kawo min ka ce shi aka suna. Mi ka yi da sauran kuɗin? Mi ka yi da sauran kuɗin ɗan sada? Gara ta canye.